Wannan shi ake kira ɗan mage, ana naɗe masa hannunsa zai taka rawar gani a wasan nan. Wannan shi ne ɗan mage. Ɗan mage ne mai kyalle ja, ga Bahagon Ramadan mai kyalle blue, yana jinjinawa makiɗa na kaɗa masa. Bahagon Ramadan da ɗan mage za a buga wasa damben 200,000. Damben 200,000 tsakanin ɗan mage da Bahagon Ramadan. To ga wasan nan dai, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan. Bahagon Ramadan ya buge ɗan mage a gasan damben 200 da aka saka. An buge ɗan mage.